min nuwa sai masani a duka doka, ko baka kokari gun waka yana gina ka. Yare da kankana na mawaka sun fita zakka, wannan gudunmawa da kake rabi ke biyan ka. Ga Amina ko kwance da ku iyaka, mata gano ragwarzo mai tausayin mutane, tausayin mutane. Mutum ya zama mai manufa ya fahimci doka,